Bilal. Bilal. Ban waya sa ki zo ki cire min iyafis ina cikin jin waka na, ina shushalewa na. Haba Bilal. Yanzu a ce da hankalinka, da wayanka da tunaninka. A ce ka zo kana shin wannan abin a gidan mahaifinka? Gidan uban waye? Gidan ubanka. Gidan ubana ne. Ke ma kanki kin faɗa. Dan haka babu wani dan iska da isa ya taka min kafa. Ce zai hana ni shakatawa. Kin ji na gaya miki, kar ki sake min irin wannan. Sannan kuma kin san na canza wannan suna. In dai ba za ki kira na mazar gwaila ba. Ke ba kin san shawara. Handama baba kere ake yi a rikici na gida, fuskanci zalunci duk ana yi a rikici na gida. Yawwa, wato bari gaya ma abin da ya sa na kira ka. To wata bukata ce nake so da kai da za ka yi. Ba kai ne yaron Alhaji bane wani? So! To kuma yaya ina bukata ta da? Kai ba ka ci ina ne? Ba yanzu bukata ka ta bayyana ba? Ni Alhaji ba ka manta ba ya da su bane? To da ta kace. Yawwa. To ba mallakin ka bace yanzu sai in an daura aure ta zama mallakin ka. Ya abin da za ku yi ya guje ku kuma kashe kanku ni na ruwa nan. Amma akwai wasu takardu na da Alhaji marigayi ya bar wasiya a kan su bitan. Shi ne nake so ka sanya da ka ɗauko takardun ka kawo mani za mu canza musu alƙibla ne komai ya tarkace ya zama namu shi ne kawai. Idan ko da ka kawo takarda. Yanzu ya in je na kawo bukatun nan kana gani ita ta zama mallaki da Idan ka kawo bukatu bata ba za a ce ta zama mallakin ka ba sai in aure in dai da ni ce babu abin da ba zan ma bayani in dai akan dai ba kai ne dan gidan Salisu ne man gyaɗa ba ne dai babban ɗansa. da ita ta kace a je gobe ma a kamun takarda jibi ka zo a daura abu Ba za ka sauya ba. ba dan gidan Salisu mai gyaɗa ba ne kai Ni ne dai babban ɗansa. ina gane ka na gane ai ta wannan ba Allah ya kawo takardun ne da kaga yadda ake tuji Allah ku bude wa mutane kofa. Abinci na guban wani ne, makiya sun fi su dai gane, lahula katangar mayu ne, shawon kai don su mun so ne. Saƙonmu gare ku hau market, kun ga mun zamto roge. Waye ne waye? Hanyar mu ba a yi mana get, da garma sai a yi. Kai na mazar gwaila. Kai na mazar gwaila. Haba tun ɗazu ana ta buga gida kana ji maimakon ka buɗe ba ka ji. Yayi na da sali na sa dumaku. Haba kai ta jin kiɗa kamar ɗan jujal. Wace ce? Dalla malam bude wa mutane. Wace ce? Ba sani ba. To me kika zo yi? Wai wace ce yaya? Wannan wadda ba wani yamma saki 6 ne ko 3? Saki 3 ne ko? Wace daga ciki ni ka san ba rike su nake ba. Me faru na? Yayi lafiya? Wannan wai me wannan agolan wai ta zo gidan nan zaki shigo. Ba za a bude ba. Yaya, kar ka yadda ka bude mata. Ni fa ina zargin wannan ma ba dan baban mu ne. Tab'i jan wallahi ba ta shigo mana gida ba. Wallahi ka yi ƙarya makaryaci ne kai. Ka yi ƙarya kana ni shiga gidan uban ɗana ka ji ko? Kuma ɗana na kawo gidan uban shi. Rikicin gida ne, rikicin gida, rikicin gida ne, kar ku yi fargaba. Rikicin gida, hankali zai duba, hankalin zaya hankalita. Rikicin gida, nazari zai duba, nazarin zaya nazarta. Rikicin gida, kowa ya sani ya kula kar ya dinga kaskanta. Rikicin gida, rikicin gida, rikicin gida, rikicin gida, rikicin gida. To idan kin yadda shi dai ya iya shigowa amma ke da gidan nan wallahi sai dai kallo dan gidan nan ya fi karfin ki. Ehe, akwai wanda aka fito. Ban sani ba mara mutunci mara kunya. Na rantse da Allah na shigo gidan nan in ba sai na haɗa ka da bango ba Allah ya kona ni. Mara mutunci kawai. Ba za ka buɗe ba? Ba za a bude ba kuma kan faki balla mana kyaure fa. A house babu ko?
A'a, Bilki. Ke ce yau a gidan? A'a, fita kika yi san da zuwa. To ya naga kuma kin tsaya ki shiga cikin mana. Wallahi kuwa mun ta bubbuga gidan sun ki bude mana gida wa. Ba su bude ba? Wallahi. Sale, Ah, wace ce kuma? ka bude kofar. Ah, ta tafi ne? Ni na ce ka bude. Bude mata ya. Allah. Kar da ka cutar da wani, kar da ka saba wa wani, kar da ka zalunci wani, in har kayo nazari na gida. Wace shegiya ce a cikinku ko shege da ya ce ba za a buɗe min ƙofar gida ba, gidan uban ɗana. Ni ce nan na hana a buɗe miki gidanku ne? Au, ke ce? Wannan shegen ne ko shegiya ta ce ba za a buɗe min gate ba? Sannan kuma umarnin ni na bayar na ce ba za a buɗe miki ba. Dan me? Kai Anas, shiga ciki ka ajiye jakarka a ciki. Kin ga ba shi bane, ni ne nan wanda ya bada umarnin kada a bude a gidan nan. Kun ga magana bai kai haka ba. Ku kyale shi. Kuma wallahi bai sai ya shiga cikin ɗakin nan ba. Sale, ku yi haƙuri, ku kyale shi ya shiga ciki. Shiga. Ina Malam Liman. Kamar kai Malam Liman a ce wai a garin nan ka saki matarka. Wannan abu ya ban mamaki. Ban tunkari numfashinka ba. Abin da koro bera daga rami ya zo tunjima wuta, to ya ci uban abin da ke cikin ramin zafi. Shi yasa dalilin da yasa gaskiya na gaji da wulakancin da take min da cin kashin da take min. Ba zan iya ba. Gara in sauwaƙe mata hakan da yayi min daidai. To, wato Malam Liman, Na jin ka san su mata irin rashi gaskiya ne. ba a yi musu wannan yanzu in aka ce haka za a yi to duk matan ne a zo a rabu da su. Sannan fada duk wasu al'ummar garin nan fada yanzu mu suke kallo a matsayin madubinsu. Me muke tafi da shi a cikin fada? Me muke yi? Ya muke rike matayenmu? Su ma su koyi da shi, amma sai gashi barakar ta biyo ta inna. Wai kai ne mai cewa kai ne mai buɗe baki a masallaci kai wazi. To, Amma ka kasa hakuri. gaskiya sarkin fada hide abin da zai gama ya gama ba. Aikin gama ya gama. Abin nan na riga na yi. Ni wallahi hakan da ya fi sauwaƙe mata na alhamdulillah. Baka jin da nake ji ba yanzu. To shikenan. Sakat. Haka darasi a haka. Shikenan. Allah zaba abin da ya faru. Amin. Allah zaba abin da ya faru. Amin, nagode. Jiya kuma sai na ji wannan ya ce daurin auren nan ne. Ai, di dangala. Ta mai gari ba a auren talaka ba, talaka sai dai ya gurgude. Dan ni ai ba talaka bane. Da dan abun hannu. Ce zan sha daɗi gidanka. Ai bari ki ji na gaya miki, kamar yadda kika kawo wannan taliyas da nama. Kin ga? An mutum muka riga muka yi a bismillah. Haka aure. Ai ba ma nama zan kawo miki soyayya ba. Sa za a dinga yanka. Allah. Bare kuwa rabi ayi berbesu rabi ayi wannan abubuwa dai na zamani dai. Sosai, amma fa ni ba wani abu yake ɓata rai ba yayanki. Wallahi yayanki mugun munafiki. Munafiki ne yayanki. Ba shi da mutunci. Sai duk yin wasu abubuwa yana baya ma kauna aure na da ni da ke. To ai dan uwana ne ai kaga ai yayi. A to kuma dan uwanki kenan sai ya raba mu. Dan ni akan ki zan iya faɗa rijiya. Sai dai mutane sun taru kawai ga ina tausayin ka su rike ni wallahi saboda sai samu matsala. Allah yayan naki ai shi mu shine munafiki. Ko da mai magana ne a cikin ku in sauke masa buhun rashin mutunci. A'a, rike a barki ba ma bukata. Na dauka ai kuna bukata. Kar ku yi fargaba. Na ki ta dauka ba. Ai ba da mu. A rabu da ita. Ita da Allah. Yanzu kawai abin da zaki samu fiye wata kawai yake. Akwai wata wannan yarinya mijinta yana cin mutuncin ɗan uwarta kin gane? Nake so na ga auren nasu warawa yake ba. To ai da ka tsaya ka karasa ai. A ke misali ya ki karasa yake har yake da mun ruwa fiye wata ki. Assalamu alaikum. Amma alaikum san da zan. Amarya da akwai ki da kokari.
lafiya kalau. Ki cakin hada lemon kenan. Ai wallahi ina sauri da ma in hada domin samun farin cikin ka. To masha Allah. Kashe ni zaki? Na shiga uku. Me gida za in kashe ka? Sake kashe ni? Yaya? Me yake faruwa ne? Guba ta zuba min a cikin lemu. Guba? A'a wallahi ba guba bane, lemu ne na jika na bashi. Shine ya mare ni. Lemu? Wane irin lemu ne? Na shiga uku. Ashe kai ma ka ji abin da ya ji kenan. Wannan wani irin lemu ne? Wallahi shagon shaka tafi ne na aika a siyo min na jika na bashi. Shaka tafi? Ni fa in ce, kun manta da katafaren kantin Rama Enterprises wanda suke da nau'ikan kowanne lemuka, amma ku tafi wani kantin shaka tafi? To ai ga irin ta nan. A banza kin zo kin sha mari. Tabbas, katafaren kamfanin Rahama Enterprises na ba ku tabbacin samun ingantattun kayan lemuka dangin su Tiara, First Fresh da kuma sauransu. Da kuma Hasbatin, dan tsami, sweetener, sodium, dinja hada ma kayan kunun aya. Muna ba da tsarin kayan lemo dangin su Fresh, Tiara, First Baby Miss, Nice. Muna da hodar cincin da biredi da yis har da makala. Bugu da ƙari, mukan yi delivery, jihohi, ƙasashe domin sauƙaƙa muku. Muna ba da tsari har da masu siyan ɗaiɗai a shagunan mu da ke gurare kamar haka. Shago mai namba 17, kasuwar Rimi, 'yan nama. Da shago mai namba 14, Shahuci, Tasha. Da shago mai namba 17, Shahuci Tasha. Da kuma shago mai namba 11, Shahuci Tasha da ke kallon katangar asibitin Murtala. Muna wa kwastomomin mu godiya musamman na jihar Kano da jihohin Najeriya baki daya. Ada kwastomominmu na ƙetare kamar su Nijar, Kamaru, Chadi, Togo da sauransu haka. Mun gode. Kai abba ganga, kutumar ba. Kai, ba ma zan ma sallama ba. Lafiya kake bi na lungu da sako kake nema na? Duk inda na je ya ce wai kai na mazar koila zo nema na. Me zan ma me kake so ma? Neman me kake mu? Ka san dai ba jituwa muke da kai a cikin gidan nan ba. Ka san haushin ka nake ji. Neman me kake mu? Kai dai yaya ka san hakan nan. Banza ba zai sa in neme ka ba. Idan ni ba karuwa zan yi ba, karuwan ma ta shafe ka. Amma dai ka san wake na da kai ba da buwa yake a tukunya dai ba. Neman me kake mu karuwa kuma wace iriya kawo? Ni fa yaya. Wallahi matan nan baki ban da ita ba. Kuma fa kai ma kana da kai hankali ta wannan magana. Kaga fa duk da ba ma jituwa da ni da kai. Wannan karin ka zo da aiki, ka zo da gaskiya. Ai ni ma abin da yake damuna a cikin gidan kenan kwana biyun nan. Kaga tunda ta zo gaba ɗaya ni kai wannan yaron ma ni kansa ni ban yadda ma wannan yaron dan bawon bane. Anya ba tsunto sa kai ba. Ka san ni ma ba ga wannan su nake a cikin gidan nan ba. Na rade ina tunanin ya za a yi na fitar da su daga cikin gidan nan. Amma tunda Allah ya sa ka zo da wannan magana ta hankali. Menene shawara ya? Me kake ganin zamu yi da cikin gidan nan? Ni ma haujin sa nake. Dan ba san ganta nake ba wallahi. Yanzu yaya kai tsakaninka da Allah idan za a tsaya a lalubutan tirin kwallon wa za a nuna? Kai ne. Na komai ni zaka iya ban mun a dama na je gida ne na yin kuma na wata magana. Na ma na shiga cikin gida ne ina son gan ku ya kama. Allah sakare kake neman wa? Sakaran banza sakaran wasu. Dabaru sai nake so da halaye. Zuciyata ta daɗe da kamuwa da sanka. Na rasa yadda zan yi. Shi yasa kawai naga gwara in gaya maka.
Gaskiya ina son ka sosai. Me abin dariya kuma? Saboda na ce ina son ka akwai laifi ne? Ai dole na yi dariya. Babu laifi. Amma da wannan kika zo? Kina so ki kulla soyayya da ni domin ki cimma buƙatar ki samu abin da kike so ta haka? Kika zo ki yaudare ni? Wace irin yaudara kuma? Ai tun na gano ki, tun na harbo jirgin ki ba ki samu shiga ba. A nan dai ki canza wani. Ashe ma yaudariya ce. Allah ya rufa ma asiri. Wallahi da ka sake ka shiga tarkona. Da ka gane shayi ruwa ne. Hajara wai menene? Kin kasa gaya min Harira ba wata matsala ba ce. Illa wannan matsalar cikin da take damu. Ni ma wallahi ina cikin damuwa musa akan wannan cikin shegen naki wallahi saboda surutun mutane kowa sai magana yake. Yawa ya gaya miki idan surutu ne ya dame ni. Ni ba abin da ya dame ni da surutun mutane. Kawai ni ya takura min ne. Ina so in ci gaba da shoshalewa ta. Waye zai kula ni ina yawo da wannan kwancin ciki. Ok, ke shoshalewa duniya ce ma a gaban ki kenan ba ma abin da mutane za su faɗa ba kya ganin ma jarrabawa da Allah ya miki ke shoshalewa duniya ce kawai a gaban ki. Ni wallahi surutun mutane ba ya dawo. Yanzu a shawarce me mafita? Gaskiya ni ban san wata shawara ba. Ya zama dole da zubar da ciki. Ki me? Na zubar da shi. Rikicin gida hankali zai duba hankalin zaya hankalita rikicin gida nazari zai duba nazarin zaya nazarta rikicin gida kowa ya sani ya kula kar ya dinga kaskanta rikicin gida rikicin gida rikicin gida rikicin gida rikicin gida Ajiyar ke ajiyar ta hawa kan mata wacce nake alfahari da ita. Ka ga yarinyar da take yin kyauta da dama hagu ma bata san ana yi ba. An tashi lafiya ina kwana? Anya Bilal ni kake gaisarwa. Akwai wani abu da ya kaka gurin nan dan ni wallahi ban yarda da kai ba. To kuma kin san yanayin rayuwa sai wani zan sama ita juyi ta koma ƙasa. Kaga kawai faɗa abin da ya kawo ka. Ni dai na san ba dan Allah ka zo kake mu wannan abun ba. Babu wani abu da ya kawo ni kawai yau je ne na tashi in ban da ganin girman ki da nake yi ba komai a idanuwa na. Au yau kuma ni na zama yayar? A ai tuntuni girman ma na ba miki wallahi dama ban da shi dama dan iska ne a gaida fili. Ka ba min girma? Wallahi a wannan ba. Dama na san za a rina to amfani nake yi da shi. To a san mun mana. Ba zan bayar ba. Dan Allah taimaka. Haba kan mata. Na ce ba zan bayar ba. Haba kan mata. Ke dai kin san kaf gidan nan babu wacce muke mutunci da ita sama da ki. Dai shawaran yan iska ne. Wallahi yan iska ne. Ki rabu da su kawai. Ki taimaka min da guda daya. Ba fa zan bayar ba. Dan girman Allah ki taimaka. Kai matsalar ka na ci. To kuma ni ke kin san duk da taya kuma dai ina don yi abin nan ke ma kin sani dai. Sani, ka dai taimaka. Gwara ma na baka. Dan maybe yanzu na fara jin bacci, ina shiga ɗaki ma ka lallaba ka saci. Sata. Asiri aka mun kuma na daina. Tuntuni malam ya mun magani, wallahi na daina. Asiri ne. Ya san sharrin jifa. Dan Allah dan Annabi a dinga rike girma. Ai. Subuci wancan ma subuci waye. Na nemi na rasa. Kuma wannan dauke nake ma asiri aka mun. Bai kai wani. Allah ya sa ka jira. Duna shanye, yanzu na fita ma sai na je na siyo wani. Ya ta daina bacci na tashi. Ki dalla malama dan kin ga ana ta lallaba kin dazu ki ba mutane abuwa ki ba mutane abuwa.
in ban da ma zubar da kima da wani abu na zuwa wajen kanwata ina durƙusawa ina roƙon abu tun ɗaya sai lallaba ki a gidan kin gana lallaba ki sai wani juya mutane yake dalla malama Ni kake cewa da Allah? An gaya Ba na abina. Lalle wannan mutumin ya raina mun ma hankali. In kana da zuciya wallahi ka ajiye. dalla malama ba zuciya ce ta sa wannan na zo na kwantar da kai ma kika bani kuma wai hakan ma wai saboda kin raina mutane hankali sai wani juya mutane yake yi yana na wani mutane wannan kwada miki mari To ai da ka je can din ma. Munafukar tana ciki. Tana ciki. Annamimi matsiyaci mai raba mace da mijinta wanda baya son zaman lafiya wallahi dama neman ka nake wallahi mun gode kashi yau sai na dauke ka nuna wa ilahi jawa ka kafa malima ina ne me haka ba kai makarkashiya ba matata da tabbata kace lalle ita kake so ka aura kai ai taimakon ka ne malima ne za ka taimaka wala taimakon ka cuce ni ka cuce ni ka kyale ta ka cuce ni ka mun waya ba zan sake ka ba Allah ya mun gode kashi Allah ya ka ni ban gaji haka ba ni Isra'ila ce ta yi ni saboda rashin zaman lafiya ba ya san a zauna lafiya kanwata ce Isra'ila ni kiran ce ko ni za a ji a kiran Bonanza. Bonanzar Ramadana. AUN full hijabs a dade ana yi sai gaskiya. Hakika mun tanadar muku kayayyaki masu inganci. Ina masu buƙatar hijabs a cikin rahusa siyan ɗaiɗai Kusari. Muna siyar da roll ko ɗinkakkun styles daban-daban. Kusari mun ware wannan wata domin rahusa. AUN full hijabs muna maraba da abokan cinikanmu. Kar ku manta. Hakika muna aika wa customers a duk inda suke a faɗin duniya cikin aminci da amincewar Ubangiji. Cikin rahusa da aminci. Ku hanzarta domin samun naku AUN full hijabs muna sauƙaƙawa don neman albarka. Sannan akwai bonanza a duk ranakun Juma'a daga karfe 2 zuwa karfe 4 ta dabo ko da mai kazo an fika. Kar ku manta AUN full hijab sun barbazu a ko ina faɗin duniya. Domin samun naku za ku iya tuntuɓa mu ta lambobin wayoyinmu 0800-97-92-68 ko 0800-2972-0544. Kar ku manta AUN full hijab. Ko ta adireshinmu da ke namba 20 da namba 24 Jab Plaza IBB Kofar Wambai Market Kano State. Hakika muna maraba da kwastomomin